gashi yau Allah mai girma da daukaka ya tara mu a nan cikin garin wase kuma ba wasa muka zo yi ba mun zo ne mu karanta littafin alqur'ani da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a karkashin jagorancin fadilatu sheikh Muhammad Sani Hayyajin girde ya jagoranto mu zuwa wannan gari mai albarka wa innan mutanen alkhairi tun daga kan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi babban malamin mu da Sheikh Ismaila Idris da shi shugaban majalisar malamai ta kasa fadilatu Sheikh Muhammad Sani Hayyajin gir muna ma wa'innan bayin Allah addu'ar fatan Allah ya saka musu da alkhairi wayin can marigaya magabata Allah ya jikan su ya gafarta musu shugaban kungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da daraktan yan agaji na kasa da sauran yan uwa gaba daya abokan aiki mataimakan wa'innan shugabanni Allah kai muke roko ka saka mu wa'innan bayi naka da alkhairi shugaban alrammomi galadima yahuza dan Muhammad wannan bawan Allah muna kara yi masa addu'a Allah ya kara masa lafiya jiyar da yayi muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama kafara Allah kadai ya san wa'inda suka haddace alqur'ani ta dalilin wannan murya manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce man qara alqur'ana wa amila bihi ulbisa walidahu tajan yawmal qiyamah daw'uhu ahsanu min daw'i shamsi fi buyuti dunya fama dhannukum billadhi amila bihadha annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya karanta alqur'ani yayi aiki da shi to za a tufatar da iyayen shi kanbi na zinari ranar tashin alqiyama dau'uhu hasken wannan kambin yafi hasken rana a nan gidan duniya to wanda ya karanta ke iyayen wanda ya karanta ke nan za a yi ma haka fama zannukum billazi amila bihaza to ina kuma zatanku da wanda shine ya karanta alqur'ani din manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu biyayyanku shine wanda ya karanta alqur'ani kuma ya karantar da shi wannan bawan Allah ya karanta alqur'ani kuma ya karantar da alqur'ani din manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila aljanna ومن جعل القرآن وراء ظهره ساقه إلى النار النبي محمد صلى الله عليه وسلم يجي وندو يسا القرآن غبا غريش شيني جاغولن شي القرآن زي جاغولن شي شهزوا جدن الجنة وندو يسا القرآن بايم بايم شي القرآن زي غرغت آشه شغاوت الله يسلم wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man yuridu dunya fa alaihi bil qur'an wa man yuridu al akhirah fa alaihi bil qur'an wa man yuridu minhuma jami'an fa alaihi bil qur'an wanda yake nufin dunya ya lizimci al qur'ani wanda lahira yake nufi ya lizimci al qur'ani wanda duk bangarorin biyu ma yake bukata ya lizimci al qur'ani mai girma wa'innan bayin Allah da suka karantar da alqur'ani suka yi ma alqur'ani suka yi ma Allah hidima da ni'imar da Allah mai girma da daukaka ya basu
wanda ga mafi rinjayen kyakkyawan zaton da muke da shi malam Yahuza Muhammad yana daga ciki. Saboda haka wannan bawan Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. ƴan uwa ahlus sunna wal jama'a, ƴan uwa ƴaƴan wannan ƙungiya jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, wai wane ne ahlus sunna ne? Wai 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 wai, na ji wani ya ce mu ne. To akwai fa bambanci tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna. Abinda ake kira ahlus sunna wanda idan Allah ya faɗi kaza ya tsaya a nan, kamar yanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innama, subhanallah, innamal muminuna allazina idza zukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah yace innamal muminuna allazina idza zukirallahu wajilat qulubuhum, muminai na gaskiya ahlus sunna sune wa'inda da zaran an ambaci Allah mai girma da ɗaukaka wajilat qulubuhum sai zukatansu su firgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma a yayin da aka karanta masu ayoyin Allah mai girma da ɗaukaka zadatuhum imana sai ta ƙara masu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga Allah mai girma da ɗaukaka ubangijinsu suke dogaro, ba sa dogara da kowa sai Allah. Wa'innan su ne muminai kuma su ne ahlus sunna, kamar yanda ahlus sunna wal jama'a suka yi tafsilin wa'innan bayanai a cikin littattafan magabata managarta. To amma idan mutum ya ce shi ahlus sunna ne amma yana sabawa umurnin Allah, yana sabawa umurnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to fal yahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fal yahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, wa'inda suke sabawa umurnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wata fitina fata same su, au azabun alim, ko kuma au yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta same su akan sabawa umarnin Allah mai girma da ɗaukaka. Dangane da wannan ne wata ayar sai Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa kyakkyawan koyin da ya dace ya kamata gare ku ku ahlus sunna, amma liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake kaunar haduwa da Allah lami lafiya, kuma yake kaunar ya tafi lahira lafiya ba tare da wani laifi ba. A wani gurin kuma sai Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'd ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina wali ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. A wannan gaba kuma sai Allah ya ce mana wa man yushaqiqir rasula, wanda duk ya sabawa umurnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam,
ويتبي غير سبيل المؤمنين كما يبي وتهنيا وتشتك بات مؤمني با نوله ما تولى ذا مجبن تامش أبند يجبنتا ونصله جهنم كما أكلشي مكونيش دوت جهنم وساءت مصيرا كما تاموننا تزم إتشي مكوما غمتون الله أكبر كرنتامنا والذين آمنوا واتبعتهم ذرياتهم والذين آمنوا واتبعتهم ذرياتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء الله ما جرما دوكاكا كنغنا أجلاين دنيك أكي سبو دي عمر ياهو sai na aje wancan layin sai na ce Allah mai girma da daukaka ya ce wallazina amanu wayanda suka yi imani da Allah kuma zuri'arsu suka biyo bayan su da irin wannan nau'in imanin to Allah mai girma da daukaka ya ce idan alkiyama ta tsayo zan shiga aljanna za mu riskar da zuri'arsu zuwa gare su kuma ba tare da mun rage ma kowa wani abu ba daga cikin su ga abinda nake fadi yanzu akan malam Yahuza ga abun ya take bayyana wannan dan uwa wannan alaramma wannan mahaddaci dane ga alaramma malam Yahuza Muhammad Bauchi kuma yana da irin wa'innan ƴaƴa da suka haddace littafin alqur'ani mai girma masu dimbin yawa Allah ya karawa rayuwar wannan bawan Allah alkhairi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi ƴan uwa al'umar musulmi menene dalili ko hikimar kawo ayoyin can a'a akwai dimbin hikimomi ni abinda na koya a cikin alqur'ani cewa Allah ya yi wa in da'ifatani minal mu'minin اقتتلوا فاصلحوا بين اخويكم فاصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فاصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين abinda Allah mai girma da daukaka yace wa in da'ifatani minal mu'minina tatalu idan bangarorin mu'minai biyu suka yi fada musamman ma akan fahimtar addini wannan yace kaza wannan yace kaza kai kuma kila kana gefe to aikin da Allah mai girma da daukaka ya baka fa aslihu bainahuma zo shugo yi sulhu tsakanin su fa aslihu bainahuma bil qisti da adalci fa aslihu bainahuma bil qist bil adli afwan ya adalci a tsakanin su wa in da'ifatani min al mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma bil adli فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله إذن دايا تجئت لإياكا تجئت دا أربا فدن تجئت دا أربا فدن توكي ميربان فدن فقاتلوا التي تبغي زوكا يا إودة تيبغي إنن حتى تفيء إلى أمر الله har sai ta dawo zuwa gabin umarnin Allah mai girma da daukaka fa in fa'at to in ta yadda ta dawo fa aslihu bainahuma bil qisti to daidai ta tsakanin su bil adli subhanallah fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu inna allaha yuhibbul muqsidin kuma ku yi adalci domin Allah yana son wa'inda yake masu adalci anan kaga abinda Allah mai girma da daukaka yayi umurni a yake nan tsakanin al'umar musulmi Allah sarki
ta zuba da dadewa ba wasu bayin Allah cikin malaman da suka hau kan mumbarin nan sun kawo mana ayoyi da hadisai wa'inda suke nuna mana mahimmancin ɗan uwantaka ta addinin musulunci inda Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum na'am innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum Allah mai girma da daukaka ya tabbatar mana innamal mu'minuna ikhwatun kadai kurun wa'inda yake ɗan uwan juna sune mu'minai saboda haka fa aslihu baina ahwaykum ma'ana ku yi sulhu tsakanin ɗan uwanku musulmi to sai aka wayi gari wannan hadaddiyar kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna wadda wa'innan marigaya Allah ya taimake mu da su suka yi gagarumin aiki kungiyar nan ta kafu tun daga kan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi zuwa ga babban ko daya daga cikin manyan almajiransa a Sheikh Ismaila Idris wanda Allah ya azurta mu da shi ya kafa wannan kungiya mai alkhairi wannan kungiya ta yi rassa a fadin duniya baki daya domin duk wani bangare inda jami'a ta musulunci take a duniya babu inda zaka je baka samu ƴaƴan wannan kungiyar a can gurin ba da aka zo sai dan wani rashin fahimta ya faru tsakanin bangarorin biyu wa'innan kamar ƴaƴan gida guda ne yanzu ni dinnan kana zuwa ka same ni zan ce ai ni almajirin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne sai in ce ni almajirin Sheikh Ismaila Idris ne sai in ce ni dan wannan kungiya ce ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna kuma in ka bincika ni bana daura guru bana daura laya bana rubutun sha bana taron mutuwa bakwai ko ta 40 ko sadaka uku ko fidda'u ko wani abu mai kama da wannan duk ire-iren wa'innan tarurruka bana yi kai ba wannan ba taron maulidi ma bana yi shi ma wancan in ka je ka same shi sai ya ce maka shi ma almajirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne kuma zai yadda cewa Sheikh Ismaila Idris ne ya kafa wannan kungiya kuma zai yadda shi ma baya yin wa'incan abubuwa da na ambata to amma kuma sai aka ce wai mun rabu biyu muna fada tsakaninmu kai ka ce almajirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne almajirin Sheikh Ismaila Idris ne ahlu sunna ne dan kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna ne ni ma na fadi haka amma kuma sai aka iske mu muna fada mun kasa haduwa a guri guda anya dukan mu ahli sunna ne kai daya daga cikin mu akan kuskure yake domin in duk gaba daya kan sunna muke alqur'ani muke bi sunnar annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam muke bi to babu yanda za a yi mu zo muna fada a tsakanin mu don Allah sahabban annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam da suka taru gaban annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam waye zo yana raba su fada tabi'ina da suka biyo bayan su menene matsalar su tabi'i tabi'ina da suka biyo bayan su menene matsalar su in ma akwai rashin fahimta to kowa zai kawo dalilin da ya dogara da shi ne daga alqur'ani da sunnar annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam to ni na ce ahlus sunna ne dan kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna kai ma ka fadi haka amma ga aya guda daya mun kasa haduwa mu aiwatar da ita wa'tasimu bihablillahi wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu Allah ya ce mu zo umurni ne fa da haini wa'tasimu bihablillahi jami'an ku riko da igiyar Allah gaba daya
umurni ne sai aka ce wala tafarraqu hani ne to kai ka ce ahli sunna ne ni ma na ce ahli sunna ne to kuma wannan aya mun kasa tabbatar da ita a tsakanin mu Allah ya saka ma Sheikh Muhammad Sani Hayya jingir da alkhairi ai asalin wannan haduwa ta'ziya Sheikh Sani Hayya jingir ya zo ye mana a ranar da shugaban kungiya na kasa Alhaji Musa mai gandu Muhammad ya rasu Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya masa rahama bayan Sheikh Muhammad Sani Hayya jingir yayi ta'ziya sai ce to wane ya ambaci sunana ya ambaci sunan su Sheikh Yaqub Musa da ɗaiɗai kun wasun mu yace duk Allah ya wai ina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne aka ce ya koma ga Allah ina Sheikh Isma'il Idris ya koma ga Allah ina wane ya koma zuwa ga Allah to mu ma don Allah don girman Allah mu ji tsoron Allah mu zo mu dawo mu dunkule mu hade mu cure mu mulmule mu zama abu daya don kar mu ban mu ƴaƴan mu abun kunya mu tabbatar kafin mu koma ga Allah mun bar kungiyan nan a dunkule a hade ya ci gaba da kawo hujjoji da dalilai Allah sarki wa'innan dalilai da musalai da ya kawo a lokacin da yake kawo musalan nan wata magana a lokacin nake hange ta sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu inda ya ziyarci makabartar Baqi'a yana ziyartar gurin yace ya ahlal maqabir al amwal qusimat wan nisa'u al amwal qusimat wad diyar sukinat wan nisa'u tazawwajna bi ghayrikum ya kuwa inda ce kwankwance a kaburburan nan dukiyar da kuka tara kuka baro a duniya an rabawa magada Allah sarki wani du wannan hayaniyan kokarin kada a hadu guri guda wani magana ce ta duniya ba maganar Allah bane to dukiyar an raba ma magada gidajen da aka gina yanzu wasu ne a cikin gidajen ba ku bane mata yanku sun gama idda sun gama takaba sun je sun yi aure da wasu mazaje wa'inda yake ba ku ba sayyidina Ali ibn Abi Talib yace hadha khabaru ma indana fama khabaru ma indakum wannan shine labarun da zamu iya ba ku mu dake duniya fama khabaru ma indakum ku kuma wani irin labari za ku ba mu sayyidina Ali ibn Abi Talib ya wai ga yana kuka yace wallahi لو شاء الله لهم أن يتكلموا لقالوا إن خير الزاد التقوى والله إن دا الله زي باسو إيكو سميد أمسا دا كوا يا تبتا ما في الخير غزري شين غزري جنس أوران الله النفس تبكي على الدنيا وقد ألمت النفس تبكي على الدنيا وقد ألمت أن السلامة فيها ترك ما فيها لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها فإن بناها بخير أب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها أموالنا لذوي الميراث نجمعها وديارنا لأهل الدهر نبنيها كم من مدائن في الآفاق قد بنيت أمست خرابا أمست خرابا وأفنى الموت أهليها إيمان لدار غدا إيمان لدار غدا رضوان هازمها والجار أحمد والرحمن ناشيها قصورها ذهب والمسك دينتها والزعفران هشيش نابت فيها والله أديدي لوكا شند مالا ينا ونا النسيها أقول باب وند بكوكابا aka zo aka ansa kira domin ya fito da zuciya mai kyau kuma da kyakkyawan manufa abinda ya fito daga cikin zuciya zuwa cikin zuciya yake shiga nan take aka nemi ai taro dan a hadu guri guda dan a warware wannan matsala sai ana kyamar ai taro a Jos kada a ce an bi su malam ana kyamar a ce an je Kaduna dan kada a ce an bi mu Kaduna
malan ya yanke hukunci yace ba wani magana mu je Kaduna masallacin sarkin musulmi Bello mu je mu taro a can gure kowa sai turus ranar da aka zo mun taru za a yi taro labari yazo cewa akwai mummunan shiri da aka yi akan mu saboda wannan taron aka nuna kada mu taro a wannan gurin mu dunguma a mota mu tafi wani guri a boye mu taron aka sake zuwa mamalan da wannan labari yace wallahi ba za mu je ko ina ba a Sultan Bello za mu taron Allah ya nufa aka yi taron nan ana kuka ana kuka aka dunkule aka hade aka cure aka gabatar da bangarori suka yi bayane akan mumbarin masallacin Sultan Bello aka zo aka yi wa'azi a jigawa wasu malamai suka tashi suka yi tofin aglatsi ne akan duk wani wanda ya sake warware wannan haduwar da aka yi suka yi miyagun maganganu bayan wannan ya faru aka sake yin wa'azi a Sokoto aka yi a Bauchi aka yi a gurare sai gashi an zo duk da haka an sake raba mutanen kungiyar nan biyu yanzu ya ku shugabannin kungiyar nan ba za ku ji kunya Allah ba idan alkiyama ta tsayu idan Allah ya tambaye ku dan me yanzu ka tsaya ga Allah ranar tashin alkiyama ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai ga ka a tsaye manzon Allah ya tambaye ka dan me ka raba mun kan al'umma biyu don girman Allah zaka iya gaya wa Allah ka raba kan al'umma biyu ne saboda lanyen dinnan na yan agaji wani yana hagu wani yana dama kai zaka iya gaya ma Allah wannan kai yanzu idan alkiyama ta tsayu Allah ya tambaye ka manzon Allah ya tambaye ka dan me ka raba kan al'umma ta biyu zaka iya miƙewa gaban Allah ranar tashin alkiyama ka ce saboda wane yana kabalu wane yana sadalu shi yasa na iya damu mu hada kungiyar nan guri guda kai yanzu idan Allah ya tada kai ranar tashin alkiyama ya tambaye ka dan me ka raba al'umman nan biyu zaka iya gaya ma Allah dan su wane sun ce rawani sunna ne mu kuma a wuya muka ga ya dace a rika ratayawa kai zaka iya gaya ma Allah wannan ranar tashin alkiyama wallahi wataqu yawman turja'una ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wallahi kowa yaji tsoron wannan rana ku ji tsoron yawma tubula sarair fama lahu min quwwatin wala nasir yawma alhaqa yawma tagabun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته